yanzu saboda Allah saboda Annabi Idrisu wannan rayuwar da ka dauko maka rayuwa ce ta kyauta fi sabilillah Idrisu fa ka ganin girman mutane Idrisu ta inda ka ga dama haka kake tafiya da ka ga dama Idrisu saboda Allah saboda Annabi ka bi duniya a hankali ka bi duniya a hankali ku malaman nan sana'a wari ba ku ta baki sai mun an sanyo ɗan wandunan nan ku zo ku ce mutane ga magana aba Allah rabu da shi da Allah ka taso mu je Allah ka ware Allah ka ware bai kamata ba a ce kai kana da musulmi kana yin wannan bai kamata ba wallahi haba da Allah ka rabu da shi mala'ika ne shi ya kai ka san wani abu ba faɗa da malam ba daren ake gudu wannan magana Hausawa ce da Allah zo mu je ka rabu share da Allah Musa wani abu ya wani abu ya ke ne dala ke dan matsala ne ya aba ka rubuta shi mutane da wani abu ne ni kai shi ne Allah ya ma ga ki ne ko duma ke sanin da ni in sha halka Musa, wani ya same ta? Allah, mine ne ake? Ne? mahaliki nake yi. Nani? Na me kake Musa? Azin ne wani mahaliki na ban tsoro. Yanzu ma na ƙara yi. An yaba malamin nan bane ba. To, ai na gaya ma Musa ba faɗa ba da malam ba. Da ran ake gudu. Wallahi abin da kake Musa ba ka adalci. Kai diddanta mutane da malamai kai ba ka riga ma kowa ba ka riga ma kowa ba ka ake rayuwa ba wallahi ka bi sanin duniya ha ba Musa ka san duniya ka ba abin nan ga ma na Allah ka san shi ni ban san shi ba abin da na Allah ya karaga nan ba shi hakuri amin karaga nan ba shi hakuri ni za ka karaga nan ba shi hakuri mu bari gari yayi da waya ko ha kai mutum Ha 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 ha!